Baba ina wuni. Lahiya lau. Ya gari ya alamara. Alhamdulillah. An dawo. Lumun subul ana dawo. Dawo rika ma ka san mu ba mu bari mu ga da tije rike da kaya mu an san musu ba. Bari yaro bari. Mun bari an san ma baba. Babu komi. Kana nihin wai akwai yare irin ku. Haba. Ai baba na bani tarbiya yace min duk ni ga ba tsoho da kudin kaya an san mai. Allahu akbar. Yaron ga akwai tarbiya. Nagode. Asai Reza wai ya magana albashin ne. Muna albashi. Ko fara ga min ba albashi ba. Ka san mu ma lokal ga min miki. Saboda Allahun sunna ba wai takaddu gare mu ba. Kawai dai Allahun sunna yake ba magani. Yawa. Kai a ta nan zamu da nan. Nan mu. Wai canjin ko? Wai bari in na ga kai. Wai. Kai. Ba gane ba. Wai. Na sha kwando guwa sai ka. Wai. Allah ya sai ina. Na rage da Allah ina lalata ma rebu. Wallahi. Muna nan. Wai. Ba kai da 20 waya an kai. Mista ka halal yaga. Shin da ya? Da shi. Me yake faruwa? Me yake faruwa? Wai. Ana bance shi da. Shin kai da 20 hakura ne ma ba za ka bari ba. Ka asare. Baka bincike na yadda ka bincike shi ko kuma haka dai zaka fara magana to ya bayani ni ya bayani ka matata ta yi mulki an sace mata kudi ta ka kudin ga ta bani ta kirga ta ban na so mata akuya na dauko akuya ga na biyo hanya ba Allah ga yace zai kama mu ya rige ma hanya wa muna kawo kan kwana ya koma mun kuma kai kuma ku ta da haka ka Allah ya san sai ya bani akuya ta kada gida shirin Wala ya zalunci da aka shiga ya ishe mu wala akwai aji azalumi na wala shi ka zalunci bai yiwa wala a ce har da kurma ba ka bai kai kurma kai dai kurma ina wuce ku wallahi in ba kai ane ba wallahi ina hawo ci ko ka hakura mai ba ka hakura mai akwai ada kai kai kana ji kai takashi Ibrahim kai yana Yana ni da akuya ta Yana wala ko wuce ba ciki wuce rabu shi kai bashi dai wuce ko ba ka ta ni ba ka ta wai ba ki ne shi ka mazalintin mutane zaro yan bazaro ya hakura mai ma ba ku bari wala mun ga abun da kana mun yana ramu ba Allah ba shi da ku inna lillahi wa inna ilaihi raji'un nabiyya Allah ga yanzu ba ni ba kwana cikin gidan ga wannan shine bugun lamba ta ƴaƴan zamani